kudanna alamar subscribing, kudanna karallar sanarwa. Mun gode. Allah wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga mun ce za mu koya yadda za ka cire kowane hoto background ne a cikin sauki. To hanyoyin da za a biya a cire kowane hoto background hanya ce mai sauki kuma a sauƙaƙe za ka yi ta. Idan wayanka kana da Google Chrome, kana da Google Chrome a wayarka ko UC browser ko PHX browser ko kana da Opera Mini, to duk za ka iya amfani da su. Amma ni yanzu zan mana amfani da Google Chrome. Idan muka danna Google Chrome kamar haka, bari na yi tab. Za mu danna search or type web address. Za mu rubuta remove. Remove. Za mu danna .bz ga shi nan ya bayyana. Sai mu danna search. Zai buɗe mana kamar haka. Nan ga shi an rubuta remove image background 100/100 automatically and free. To abinda za mu yi ba komai za mu danna ba, za mu zo nan inda aka rubuta upload image. Sai mu danna shi haka. Ga shi nan ya ce select an image, wato ka zaɓa daga hotonka. To a nan za mu zaɓi hoto za mu ɗauka. Yanzu mu ɗau kamar wannan hoton nawa. Mu danna masa don. Kamar haka. Ga shi nan yana preferring upload. Yanzu ga shi ya fara uploading. Idan ya gama uploading nasa kamar haka, ya kusa gamawa, yana yi to yanzu ya gama, ya ce remove background. Ga shi nan remove background. To ga shi yanzu ya cire masa dukkan wannan background ɗin. Kamar haka nan ai akwai background. Nan kuma ba background a jikinsa. Wannan. Ba background. To yanzu ya za a yi ka cire masa, ya za a yi kuma ka gan shi always a kan a cikin gallery naka. To a nan za ka zo ga shi an rubuta download, sai ka danna kan downloading. Ga shi nan download image, ka ga yana downloading. Wato yanzu ya gama, ya ce maka open. To haka za dai za ka yi ta yi kowane hoto naka. Idan za ka ƙara ma zuwa za ka yi ka danna nan. Idan za ka ƙara ma dai zuwa za ka yi ka ƙara upload image kamar haka. Ga shi ya ce select an image Sally browser. Tunda ka zo a haka na ɗauka, dan na yi select daga image nawa. Wannan na zaɓi image kamar wannan da ni da abokina na yi amfani da shi na cire masa background. Gashi yana yi misali. Yanzu nan gani background nan kuma ya nuna min ba background a jiki. To shi ma gashi nan idan za ka yi downloading nasa za ka danna download. Shi kenan. Ya gama ga shi ne yana downloading. Idan zan gan shi fa a cikin gallery nawa, shi ne kamar yadda aka faɗa, zan yi minimizing haka. Don na fito, don zo da danna photos nawa. Idan na danna photos nawa, kun ga ga shi nan, da ni da abokina ga shi ya cire masa background. Kamar wannan ma da muka fare, kun ga ga shi nan ya cire masa background. To kowane hoto idan za ka cire masa background haka za ka yi ka cire masa a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Don haka inda muka yi kuskure sai a yi mana afuwa. Nan shi ne ƙarshen.